mun sake dawowa. Abasi Sale ne. Hani Bilio. Da. Kalubalen rayuwa ya fi dubu ba kalar wanda ban gani ba. Ba abin da ba a ce da ni har cewa ake ban san me nake ba. An ce da ni gara, an ce da ni soko, kai abin nan ba zan manta ba. Wai dan ina waka harkar da na fi kwarewa tun ina dan haka. Kowa akwai sai din da ya ga zai dauka. Wani ya fita garuwa, wani ya fita nika. Kar ku manta Allah shine yake ba da daukaka. Abincin wani guban wani ne ba shakka. Ni waka na dauka kai kuma ka san me ka dauka. Masoya na abin da zan ce Allah saka. Akwai inda nake so mu je da ni da ku, amma ku jira saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Ku jira saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Ku jira saura kaɗan. Za mu kai gurin mu ma, amma ku jira. za mu je inda ake zuwa mu ma, Amma ku jira. za mu zagaye duniya mu ma, Amma ku jira. saura kaɗan. Kuma zancin hazzanci bana cin kaɗan. Abasi Sale ne da Hani, kada ku ji daban. Harkar nan da muna yin ta kaɗan, kuma lokacin muna yin ta daban-daban. Sai na ga an fara kira daga Ghana, daga Mali. Sai na fara yin harkar da gaske kun ji dalili. Dawo da misalin kanka ko kai ne alal misali. Abinda na shi za ka yi komai muna da dalili. Hani Bilio suna na bai canza ba. Komai kuke so guna ba zan ki baku ba. Ba karamin so da kauna kuke nunan ba. Ba taɓa neman abu a gunku ba samu ba. In na post kuna yi min like da comment. Komai kuka yi postin sai kun nunan. Ko ki tagit nina ko kuma ku bi ni ta DM. Ina alfahari da ku masoyana. Dare da safiya kuna nuna kauna. Inda da ku raina baya kuna. Inda da ku kun sani ba zan kuka ba. Inda da ku waka ba zan daina ba. Kuma za mu kai kun ba da jimawa ba. Mu ba hankali wata ran yaro shine babba. Abasi Sale ya ce a jira saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Ku jira saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Saura kaɗan. Ku jira saura kaɗan. Sass on the mix.